Shin ko ka san shugaban kasar Singapore na farko har kukan bakin ciki a gidan TV saboda sun samu yancin kai daga kasar Malaysia? Yanda abin ya faru shine bayan samun cikakken yancin kanta daga kasar Ingila, sai Singapore ta ba za ta iya tsayawa da kafarta a matsayin kasa ba. Saboda haka sai ta haɗe da kasar Malaysia a matsayin jiha ta 14. A wannan lokaci ita ce mafi kankanta a fadin kasa, amma kuma ta fi kowace jiha yawan mutane. Sai dai wannan haɗewa ba ta daɗe ba saboda bambance-bambance da ke tsakanin Malaysia da Singapore, wanda sun haɗa da na siyasa da kuma ƙoƙarin gina tattalin arziki. Sannan kuma sarkin Malaysia mai suna Tunku Abdul Rahman baya son rasa yawancin 'yan kabilar Malay, wanda su suka fi yawa a Malaysia, zuwa kabilar Chinese, wanda su ne suka fi yawa a Singapore. Yana ganin wannan haɗewa za ta iya janyo karyewar tattalin arzikin kabilar Malay. Wannan yasa sarkin Malaysia ya yanke hukuncin kore Singapore daga Malaysia, sannan ya bata 'yancin kai a matsayin ƙasa mai zaman kanta. Wannan yasa Lee Kuan Yew, wanda shine mai firaministan Singapore a wannan lokaci, ya rika kuka a gidan TV yana sanar da al'ummarsa cewa daga yau sun samu yancin kai daga Malaysia. 'Yan kasar suna ta bakin ciki akan sun samu yancin kai daga Malaysia. Dalilin wannan kuka da bakin ciki da su yi shine a wannan lokaci Singapore yar misisiyar kasa ce, ba ta da wani ma'adanan kasa ko wani arziki. Hatta ruwan da 'yan kasar suke sha daga Malaysia ake shigo musu da shi. Wannan yasa firaminista da 'yan kasarsa sun ga lallai nan gaba kaɗan suna kan hanyar fuskantar matsanancin hali. Amma kuma lokaci yana tafiya, kasar Singapore ta mai da hankali akan neman ilimi da kere-kere da kuma gina 'yan kasa a fannin da zai kawo ci gaba. A yau Singapore ta fi Malaysia karfin tattalin arziki nesa ba kusa ba, duk da wannan kankantar da take da shi.